siyang galing kasinsan. Pagbubiliya daw, nasa ilang madyari mo nalang para ko dito. Nada di inajaran Dawowar ka. Nasaan ba kamu coba ahadur dan makaita kerish? Dan membici kegawar ka, apa maganda ba? Shiki Miliox. Jia bayo ba? Ku da za su bayyana ba tare da bata lokaci ba za mu yi tafiya yanzu dan mutum daya ke da takardun da suka kunshi hatimin da za mu kashe wannan shegen mabuki.